to sai abu na shida, wannan ba shine asalin littafin al-Imam al-Baihaqi din ba, ya kamata mu sani. Za ka ɗauka wannan ɗan ƙaramin littafin shine littafin al-Imam al-Baihaqi na Shu'abul Iman. Littafi ne mai girman gaske, wani yakan kai volume har 6, wasu kuma akan mai da shi volume 4, wasu 2. ma wannan sai aka kira shi mukhtasar, takaitacce. Wato abin da ya kamata mu sani, akwai tarihin al-mukhtasarat, akwai abin da ya bambanta malaman farko da malaman ƙarshe. Su malaman farko in sun ɗauki ilimi daga farkonsa ba sa bari sai sun dire, lokacin ilimin ake nema. To amma malamai da suka zo na ƙarshe, wannan hanyar tana da tsawo, wasu ilimin ma a yanzu ba su da amfani gare mu, saboda an riga an hutar da mu. A zamaninsu dole sai an bi wannan kafin a tabbatar da gaskiyar magana. Saboda haka kamar ilimin asani na hadisi, haddasa na wani alwani, wannan a wancan zamani yana da fa'ida, amma yanzu fa'idarsa ba ta da yawa. To saboda haka bayan shekara 300 daga hijira, daga lokacin aka samu shekara 300 daga hijira, daga wannan lokaci malamai suka gane ya kamata a takaita aikin malaman farko. Idan an bar aikin yadda yake da girmansa, ɗalibai ba za su iya ba, ɗalibi ba zai iya ba. Saboda haka sai aka fara al-mukhtasarat. Al-mukhtasarat shine takaita girman littafi daga shekara ta 300 daga hijiran manzon Allah, daga lokacin aka fara. To har aka kawo zamanin da wanda ya takaita Shu'abul Iman, wanda za mu karanta, shine ake kira Abul Ma'ali Umar bin Abdurrahman al-Qazwini, wani babban alkali ne masani wanda ake kiransa Khatibu Dimashq. Ya rasu a hijira ta 699. Wanda ya takaita littafin Shu'abul Iman ya mai da shi yadda yake a yanzu, shekaransa 747 shi ma, kaga kenan ba malami na yau ba. Wanda ma ya mai da shi ɗan kaɗan ɗin nan, me ya sa ya mai da shi? Sai ya ciccire abubuwan da za su wahalar da ɗalibi. Yanzu yanda ya bar shi ɗin nan kana iya haddace littafin ma, maimakon a yanda yake da girmansa. Amma inda za ka ɗauko ainihin Shu'abul Iman na al-Imam al-Baihaqi, ai kaya ne himi, ba ƙaramin littafi ba ne. Don haka yasa wannan shine wanda za mu bi, mukhtasar, ba wai asalin babban littafin Shu'abul Iman na al-Imam al-Baihaqi ba. Allah madaukaki ya musu rahama gaba daya.